Kwankwasa 'yan amana ne, sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne, sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Gidan amana za ka ga mai mutunci ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Maganar mutunci ga kowa kuma abun so ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Mu tsare mutunci mu bar zagi ga kowanne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne, sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne. Bismillah Allah rabbi ka kara karewa, Baiwar da kai yo gare mu ka kara ninkawa. ka daɗo dubu na salati babu yankewa. Ɗan Mustapha shugaba makura a kyawawa. Ahali sahabbansa babu guda na yadawa. Ka sako waliyar riko da bazar su sunna ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne, sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne. Jagora gwarzo kai ne madugun aike, Nisa na zango ba a kure kanan take. babbar katanga mai hana 'yan gida leke. Wuce 'yan hamayya a makircin su dutake. Kowa ya shirya ga mai share duka koke. Kuma ɗaura sulke miyo tafiyar jihadi ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne, sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne. Mai za a fasa a ja doki ya ɗau kura. A biyo sahara a firgita tinkiyar saura. Ga Abba Ɗanlami tawagar mutum bara. Dan mu zumuncinmu ya wuce jibare lura. Ɗan kwankwasiya akwai shi da ƙoƙarin kara. Zai kama hannunka ko da shi makaho ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne, sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne. Kayo wakilci su wancanan ka sai hauka. Kai ya aiki wani ka gini kamar toka. Ka buɗe fili suna ta zuwa suna yanka. Sun mamaye ko ina gadon uwa kaka. Ba su a tunanin wata rana sun sauka. Bera ya shirya akwai tarko na kamu ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne, sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne. Tafiya da oga akwai riba mu damke shi. Mu riƙe amana wanda ya bi shi ya koshi. Mu ne da riga muna kyallin farin goshi. Suke da mulki amma a hakan suna kyashi. Karami da babban su oga ne ya ɗora shi. Duka mai butulci ku kara faɗi da kiki ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne, sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne. Fito mu shirya miyo tafiyar fita zakka. Mu kawar da cuta da makirci mu kare ka. Gangar amana ta tsumuga ta mun doka. Mun gyara tarko burgu za mu kama ka. Sai kai bayani akan ka da ma iyalinka. Ka rubuta wannan mu dai masu shaida ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne, sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne. Kai kwankwasiya ko ka mace kana zaune. Da yawa suna nan a zaune jigun kamar zane. Tijja na gandu ni dai ɗan ɗarika ne. Ita ko ɗariƙa kaga fitar ta illa ne. Bana butulci ko da wani nai wa waka ne. 'Yan kwankwasiya masu yawan biyayya ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne, sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne. Mun goda Allah kwankwasa ne uban gayya. Baban Mustapha marayu na ga kagoya. Kai ne uba yanzu ga takun kani yaya. Baban maji daɗi na ga salon ka sun koya. Nigeria na jira maza madugu shirya. Ko sun ki koko su so mulki na Allah ne. Mu 'yan ɗariƙar Kwankwasa 'yan amana ne, sakon gidan Abba Ɗanlami Alasan ne. Kuga na karfe ɗauki kwaramniya babba. Ka kwashe maki lamba ta yabo da kakkarba. Ka fi su fico su tambala ja'u sai kwaba. Ku gaya
tushe babba ake kira babba. Tafiya da maduguwa yayi bai ci riba ba. Sakon matashi a faɗan lami alasan ne. Mu 'yan ɗariƙar kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan abadan lami alasan ne. Mu 'yan ɗariƙar kwankwasa 'yan amana ne. Sakon gidan abadan lami alasan ne. Mu 'yan ɗariƙar kwankwasa